wani lokaci aka samu dama gidan rediyon Kano sai suka yi yajin aiki, duk kayan aiki yana wajensu sun kulle, shi ya zama na manija ɗin kabo karatun darar Buhari kaɗai ke hannun shi, shi yasa ba yadda za a yi kuma shi gidan rediyo ya yi aiki, shi yasa tun safe shi a sa Buhari har dare da shi Allah har a dawo aiki gobe. Shi ne sai mata tsofaffi a cikin gida, ku kawo mai university, ku kawo mai university. Wani ɗalibi na ne bai san, ce kai wake karatu haka, bai san, ya san kuwa inda yake, bai san cikin Kano yake ba? Bai san cikin Kano yake ba. Za ka ce ai wane ne, ce wane ne ya ce eh to shi kenan. Na karantar da shi diploma. Yana nan Hussein. Ma'ana duk wanda ya ji abin da baya so sai su yi masu sihiri, sai su yi masu tsafi, sai su yi ma kaza da kaza da kaza. To shi yasa kowa ke jin tsoro. Tsoro kuma ba zai hana komai ya same ka ba. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. An samu wani lokaci da tun da na kama aiki da 1981 ko 2 har a gama shekara ba zan taba fashin aji shiga aji ko so ɗaya ba. Duk ɗalibi ya san zan zo bakin ajin jira minti 5 kafin ɗalibai su shiga mai karatu har a gama. To duk wani wanda ke rike da makaranta abin da ya fi so kenan. An fahimta? Kuma duk ɗalibin da muka yi aiki da shi wallahi sai ya ce sai ya maimaita. Amma aka samu wani vice chancellor a department aka bugo me a bani fayilin Dr. Ahmad, aka ce gashi Dr. Ahmad yana is coordinating, yana aiki, ba haka ake so ba, ana son kuskuren shi ne za a kore shi. HOD da ya faɗi wannan shine kuma ya canza, ya faɗi ai baya kaza baya kaza baya kaza baya kaza. To ya aka yi in kana wajen aiki kai ne yan masinja da yan tafireta naira kaza ne kai ta basu zaka ji sirrin wuri baki daya. Za ka wuce ayo ko dariya dan mika mishi dan miji sai aka zo aka ce malam ga abin da aka an ce a kawo abin nan bayani game da kai, aka rubuta kyakkyawan magana aka ce ba ita ake so ba, so ake a kore ka, kuma aka sake mummunar magana aka kai, yanzu ana jira a kore ka. Daga nan sai na rubuta resignation, nace na daina aiki, na rubuta resignation letter, kuma aka ce is irrevocable. Sai da hankalin kowa cikin makarantar ya tashi, wannan da aka faɗa irrevocable. Na aika kofi fadan sarki, mai martaba sarki, fadan gwamnan Kano, SSS, kwamishinan 'yan sanda, duk waje na aika musu na yi resign, saboda kar a je a ce wani abu na yi aka kore ni. Kafin a ce an kore ni na yi resign, kuma ba ni da komai kuma na yi resign, kuma Allah ya rike rayuwata har ƙarshe. To babu kuma abin da ya taro su hankali kuma sai cewa na yi resign ɗin. To makaranta ba a samu abin da ake so ba, to bari a je wajen Oneya. Vice Chancellor ɗin ya tashi je wajen Oneya tun daga azahar har magaruba tun ya samu ganin Oneya. Ya rubuta takarda, masu jin turanci a biyu ke suka taru, aka rubuta ga wani ya zo yana bata mana kwalta, yana barna, yana kaza yana kaza yana kaza. Kafin ya samu shiga wajen Oneya an yi photo statin takardar, an aiko min kofi. Ba an gama ba, wannan bai yi ba. Oneya ya zai duba, ai ce yaushe fara karatun nan, aka ce ai ya ce ko wata shida yana karatun nan, ba zan tashi shi, ba zan kore shi ba zan hana shi ba, kuma arne ne fa. Shi yasa lokacin da na tashi zan je Nijar, sai da na bi gidan rediyon Kano Rabi'a na ce wallahi Oneya ba shi da laifin, bai kore ba abin da ya ce min, tafiya ta ce ta kama ni saboda kar a bata min suna, tare da cewa arne ne dole in ba shi aikin shi. An gani department bai yi ba, aka je Kano State wurin gwamnan Kano kuma bai yi ba, sai chief vice chancellor din da yi wannan sai tashi je Abuja wurin Sani Abacha, ya samu Ismaila Gwarzo. Lokacin kasan ana da zafi, ana mulki, ana zafi. Shi bai san Sani Abacha ba kasaitin da yake ji kaman Darul Had, kaman kasaitin Buhari. Da yaje ya samu
inna Allah yudafi an alladhina amanu. Sai je samu Ismail Gwarzo, wannan ya zo ne yana mana kaza yana kaza, to me kake so muke a deportin shi? Yace shikenan kai ku prepare takardar deportation. Sai kama hanya ya tafi ya dawo Kano, ya ga an gama kwana uku za zo da asuba za kama hanya fita da ni. Wani yana zaune wajen ya ce masu Ismail Gwarzo, ranka ya dade wannan malamin, shi zai ce malami ni almajiri ne, ya ce wannan malamin fa in kuna son zaman lafiya ku kiyaye shi. Ya ce ha, ya ce wallahi haka ne. Takardar maimakon a sa hannu shi aka kekketa aka yar, har yanzu ba a sanya me ya hana wannan deportation ba. Banda Allah ya zai kare. Ka kama hanya ka ji tsoron Allah, ka yi abu saboda Allah, ba ruwanka da abin da zai faru. Har yanzu ba a san me ya hana wannan deportation ba. Aka kai ma bacin kasa gashi nan yana zagin soja, yana kawo magana aka sa ai sojoji akwai, yace sojoji, ya ce ni kai baka san cikin sojoji akwai makaranta ba. Shikenan. Duk inda za ka yi yanzu cikin komai akwai ahlus sunna. Duk abin da za ka yi kana yi kana bata lokacin. Iza karka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah, kuma karka ja da kowa ka bashi hakkin shi, ko kana ra'ayinsa ko baka ra'ayinsa ka bashi hakkinsa din nan ba shi yace ka bashi ba, Allah ne yace ka bashi. In ka hana shi ka saba ma Allah, to za a yi abin da za a yi har a gaji. Wallahi wayannan duk ba tatsuniya bace, abin da yake faruwa kenan ko